Ɗorayi Top TV gidan labarai. Ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon shirinmu kyauta. Mun gode. Haidar Zango Starboy. Oga Abdul. Hold on. Kuwa ma ya dakata. Haidar Zango tun da nazo za ku shakata. Ya da farin gida ko an gwada muna da babban ran ɗan kuri kai ku bar gidan farfasa. Kaduna to Kano. Kan yaga na bada wuta kamar Mikano. Kuma kuke ji to kamar matso da kwano malam daɗin wakan nan ai ya fi ɗanɗanon ajino. Inda jirgin sama ya kai ajera ka kuru ba karkata da yin Allah ko ka zama kangaru. Ban damu ba, yan adawa suna mun fatan ci goro ba. Daga fegi filin mu har ya zama hekta. Haka Allah ya tsara yana so mu huta. Haidar yaran gosa ubandi jango. Mana Adam Zango. Malam mun iya yin ta babu chorus. Kiɗan sa mata coronavirus. Arewa famous energy like a shemos. Da muke kullum kuma god gono go shemos. Hip hop aini yanzu ma na soma. Mamaki suke mun kai wurin kan su kirga 10. Muna sakawa a baki muna loma.